Idan ina da kuɗi kaɗan, ta zan fara sa hannun jari a cikin real estate. Ina ga hanya mafi sauki shine mu dauke shi kamar haka, a ce adashi ne. Shi normal yanda ake shi ne duk watan duniya wasu suna haduwa mutum biyar goma su tattara kuɗi duk wata a ba mutum ɗaya. So ka ɗauka cewar filinka da zaka siya na farko shine zai baka wahala kuma shine zai baka ilimin sanin yadda zaka ci gaba da investment a real estate. So idan kai ka sa adashi ne, akwai kamfanin da su baka shekara ɗaya shekara biyu har sama da haka na ka biya su. Wani za ga ƙasa da ma 100,000, wasu ma ƙasa da 50,000 za ka dinga sawa. So a lokacin da ka fara sawa kake sa abin da dai kamata ka kiyaye shi ne babu wasa a dokance ma. Idan kun yi agreement da mutum ka zo kai sabani da wannan ka doka tana da ban mamaki. Babban tsarin adashi ne nan ba kuɗin ka tara ba, saboda idan ka shekara biyu kana biyan fuloti, misali ka siya shi naira miliyan 2 ba da time ka gama ko a wannan lokacin za ka ɗaga ka sayar ya fi naira miliyan 2. So abin da ya kamata shine idan ba za ka biya lokaci ɗaya ba, kaɗan ka je ka nemi wannan a wajen kamfanuwa wanda suke da license ɗin da ya kamata ka yi haka, biya kaɗan ɗin nan har ka gama biya.